mutane tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, a karantar da mutane tarihin sauran annabawa da sahabbai, sai ka ga duk sanda kake da kyakkyawar masaniya akan wannan, wani ba zai tunkaro ka da gurbataccen tarihi ba, saboda ya san ka san gyararre. Ba wanda zai zo ya ce maka 2+2 shine 5 bayan ya san ka iya arithmetic, kana da digiri akan arithmetic. Amma ya san bicen nefa sai zo ya ce maka 2+2 equals to 3, sai ka ce haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka malam yake cewa arifan bihim, mu yi kokari mu san su tukuna. Haka duk wanda ke son ya rubuta tarihi akan sahabbai ya yi kokari ya san su. Malam yana faɗin siffar wanda zai rubuta tarihi ne anan. Wato wannan littafin da na gama darasin shi, wato da na gama karanta shi, akwai wasu ainihin wato mulahazat da ne wanda sai na kammala tukuna zan tura wa mai littafin. Daga ciki shine fitar da kanun darussa, kamar daidai nan kamata ya a samu sifatu man yaktubu tarih, siffar wanda zai rubuta tarihi. Waɗanne siffofi ne ya kamata ga mutumin da zai rubuta tarihi? Kamar can da ya ce inna tarihal muslimina, a nan ma sai na fitan mishi da kan darasi akan cewa wajibul khalafi tujaha tarihi salafiyya. Menene wajibin da ke ga 'yan baya dangane da tarihin farko da ya gabata? Ma'ana ka san darasi in ana fitan mishi da topics, da subtopics, da subtitles, yana da daɗi. To waɗannan siffofi ne malam ke faɗi. Na ɗaya da ya ce lallai ne ga wanda yake son ya rubuta tarihi ya zama yana da tsarkin zuciya da kyakkyawan tunani game da mutanen kirki. To a nan yanzu dai dukkanmu muna da yaƙini manzan Allah mutumin kirki ne, tabbas duniya da lahira. To yanzu wannan ba yahudan da ya rubuta tarihin manzan Allah mutumin kirki ne shi? Mutumin banza ne. Yana da kyakkyawar zuciya da kyakkyawan tunani game da manzon Allah? To yanzu yaya wannan zai rubuta tarihi a ce kai musulmi ka je ka karanta wannan?